tambari sai sarki jiniya sai gwamna shi fa daji can ana soje ke fa ayya ku sabo dan girmawa da ya jarabi kai ne tafi dan kafir Allah ya kare nisan kwana Allah ya kara nisan kwana. Mamallaki da farko sarki ubangiji da famin ka bani ikon komai farko kashi ya zama kai kenan dukkan abin da na tsaro kai ne ka yarda ba mai kake ruwa kai rana mulkin ka na faɗi yayi ne Allah ka kare tafiya wata bukare babana dan kafira Allah ya kara nisan kwana. Duban salati na yobin Mustapha macecin raina shi kadai zan sawo duk lamari ya zamba kuna har alale da sahabbai na sa su dan abin kauna dukkan abin da na furto kauye da birni aizance na kafin na ƙara batuna rabbana ka sa ai murna dan kafira Allah ya kara nisan kwana. Zan so ku saurare ni ga yadda mai gida na ya taso inda batun hakuri ne ko ladabi a haka ya taso ko da wajen kyauta ne inda ka gan shi sai ka taso ka zagaya a jahohi ni dai kamar sa ban samu ba Allah ya kauda masifa ta da lafiya dan girma gare ni ba ta makarka Allah ya kara nisan kwana dan kafira Allah ya kara nisan kwana. Allah ya kara nisan kwana. Dukan abin da na furta in dai akan ban komai ba. Kun taimakon al'umma na san shi bai kamar ajira ba. Shi bai gudun mai san shi har an kira shi ka mai riba. Kowa uba addu'ar so kullum gare ka sai godewa. Ko da mutum bai san ka wallahi ka wuce nuna ba. A bai da kai dan baiwa ko da na faɗi ta hannuna. dan kafira Allah ya kara nisan kwana. Saboda kyawun hali kullum gidansa in har kaje cike yake da mutane baki da yan gari masu Allah da har da su nero har Fatima Zuwaira gaji shi jarumin na zo ne komai ka zo da shi sai ya ji wani abin nunawa an gwamfari da baban fati inda akan hali ne lallai magana kai babana dan kafira Allah ya kara nisan kwana. Ka wuce ai maka kushe mai yanka sai dai kallo ka zan buhun barkono rana da ka fito ai kallo wanda karfe ba sa ka balle a ce a dauna daidai kai ne madubin mata samun irin ka sai an duba ruwan dare gama duniya kaucin ka ba ka ke sha nema tafiya kaga ta kowa marafin ido shi ne kallona dan kafira Allah ya kara nisan kwana. Tafi da dan albarka wacce abu ka gane batuna irin ka ko halin ka samun kamar kana gina nuna cikin gari ko ƙauye kai ne kaɗai irin ka gani na Allah ya yi ma komai gado iya iyalai murna dukkan abin da kake so an baka sai ka yi godewa kuna da yara suna cewa ka rike su ba cutarwa kulle wajen aikinka abokanka yan gari na cewa
Kana da kyan tarayya ɗabi'un ka kwata ko kai murna. Kai ne kake dan kafura Allah ya kara nisan kwana. Kuna a nan zan kwana halin ka kwata bai ban faɗa ba. Iya abin da na furta shi ne iya zo cikin baki na. Kace da ni ɗan sani zo nan gare ni zo nan dana. Tafi da gandarawa wallahi zuciya ba kuna. Saboda ni mai dace kyautin zirin ka sai an zauna. Kishi da har a tunani murnar zuwan da ne a gare ka. Godiya ga ilahi Allah ya sa a so zance na. Kai ne kake dan kafura Allah ya kara nisan kwana. Daga na loto ya ba ga albasa cikin madina. Saboda karnai barna ga gaisuwa gurin kanne. Kaɗan ka zanta a farko na san da su kake yin barci. Fatar matar albarka ga gaisuwa gare ki amsa. Muhammadan albarka har Aisha kuna kallo na. Asiya na gaishe ki Amina Mahamud dan baiwa. Na gaida Ahmed ma na ce Habiba yar albarka. Matan ka dan sanyowa su ma gare ni ban manta ba. Kowane gida da siya dai mai fitan bari mai girma. Na safare da Zulaihat Allah ya fara nisan kwana. Sai ku sai madalla yayyan tafi da yan albarka. Na sa wata Abdullahi bai so wani ma mai kima. Abdul Aziz Asiya mama na binta na gaishe ku. Mutuwa ta yi gaggawa Allah ya kai haske kabarin. Aisha ga dan mama mafutar Allah ya gafarta muku. Allah ya haska kushewa ya rabbana shi ne fata ara. Kai ne kake dan kafura Allah ya kara nisan kwana. Abun girma wada ya gara kai. Kai ne kake dan kafura Allah ya kara nisan kwana. Kai ne kake dan kafura Allah ya kara nisan kwana. Kai ne kake dan kafura Allah ya kara nisan kwana. Kai ne kake dan kafura Allah ya kara nisan